Majalisar Wakilan Amurka ta amince da dokar da aka yi wa garan Bawul, wadda ake neman hana tallafin kashi 100 ga 'yan Najeriya saboda zargin gazawar gwamnati wajen shawo kan gallazawar da ake zargin ana yi wa Kiristoci da sauran tsirarin mabiya addinai. Idan wannan shine karan farko na kawo mana ziyara wannan shafi na mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka. Mu shiga kundin labaran kai tsaye. Daga bakin wani ɗan majalisa ne ya gabatar da wannan gyaran fuska a cikin kasafin kuɗi a ma'aikatar wajen Amurka na shekarar 2027, inda majalisar ta amince da shi ta hanyar ƙuri'ar da aka haɗa a zauren majalisar. Da farko ƙudurin ya tanadi a dakatar da kashi 50 na daga cikin tallafin da ake bawa Najeriya, amma sabon gyaran da aka amince da shi ya buƙaci a tsayar da tallafin baki ɗaya har sai gwamnatin Najeriya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai. Haka dai yana nufin ba za a saki kuɗaɗen da Amurka ta baiwa Najeriya ba har sai sakataren wajen Amurka ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakai da suka dace na kare rayuka da kuma hukunta masu laifi. Wannan ƙuduri mataki ne na farko, domin kuwa dole ne ya tsallake majalisar dattijai kafin shugaba Donald Trump ya sa hannu. A wasu sabbin rahotannin za ku ji cewa Amurka ta sanar da janye mafi akasarin sojanta da ta tura Najeriya don gudanar da ayyukan haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci a tafkin Chadi. Amma ƙasar ta ci gaba da musayar bayanan sirri da sauran hanyoyin haɗin gwiwa na tsaro da Najeriya. Kwamandan rundunar sojan saman Amurka a Turai da Afirka ya bayyana hakan a lokacin wani manema labaran fasahar zamani bayan taron hafsoshin tsaro na Afirka na wannan shekara ta 2026, inda ya nuna rawar da haɗin gwiwar leƙen asiri na Amurka da Najeriya ke takawa a ayyukan yaƙi da ta'addanci akan ƙungiyoyi masu ƙirarin jihadi da Boko Haram da ISWAP. Jami'in ya ce yayin da suka kawo ƙarshen ayyukan soja a Najeriya, kuma mafi yawa daga cikin sojojin Amurka da ta tura Najeriya su koma Washington, ta ci gaba da jajircewa wajen tallafawa Najeriya ta hanyar haɗin gwiwar leƙen asiri bisa buƙatar gwamnatin Najeriya. Janar Anderson ya ce ayyukan haɗin gwiwa da suka yi a yankin tafkin Chadi ba kawai ya taimaka wa Najeriya ko ƙasashen yankin kaɗai ba, har ma ga duniya baki ɗaya, domin sun kawo cikas ga hanyoyin sadarwa na mayakan ISIS masu da'awar kafa daular musulunci. Janar ɗin Amurka ya bayyana Najeriya a matsayin abokin hulɗa mafi ƙarfi tare da soja masu ƙarfi, yana mai ƙara da cewa haɗin gwiwar da ke tsakaninsu da ƙasashen biyu ya haifar da sakamako mai muhimmanci a kan ISIS. Amurka ta kawo ƙarshen ayyukan haɗin gwiwa ne a watan Mayun wannan shekarar ta 2026, lokacin da wani harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Najeriya ya kashe Abu Bilal Al-Minuki, mataimakin shugaban ISIS a maɓoyinsu da ke jihar. A hukumance Amurka bata sanar da yawan adadin sojojinta da suka iso Najeriya ba, amma rahotanni sun tabbatar da cewa Washington ta tura kimanin soja 200 zuwa Najeriya a watan Fabrairun 2026 don tallafawa ayyukan leƙen asiri da sa ido da kuma yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. A ranar 25 ga watan Disamban 2025, Amurka ta kai hare-hare ta sama wasu ƙauyuka biyu da aka bayyana a matsayin maɓoyar 'yan ta'adda a dazukan Buni da ke ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Hare-haren sun haifar da cece-kuce saboda babu wani ƙarin bayani kan irin nasarorin da aka samu kan 'yan ta'adda bayan harin. A ɓangare ɗaya, Amurka ta shigo Najeriya ne da sunan kare Kiristoci da shugaban ƙasar Donald Trump ya yi zargin ana nuna musu wariya tare da yi musu kisan illa.